Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Darasin mu ne zan koyar da mu wato ainihin ko kuma in ce zan nuna mana wata sirri wadda take cikin Xender wadda ba kowa ne ya san ta ba. Kasancewar mu mafi yawancin mu mutane suna amfani da Xender ne akan za a tura musu abu ko kuma zan tura wa mutum abu. Amma yau zan nuna mana sirri wanda wato ainihin take cikin Xender wanda kaso ina ga 95 ba su san wannan wato ainihin sirrin ba. To amma kafin nan ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye da zarar na sauke. To abu na farko da za ka zo kai a nan shine sai ka zo ka shiga cikin application na Xender naka ga application na Xender mu anan. Sai ka zo ka taɓa kamar haka. Bayan ka zo ka taɓa application na Xender naka ya buɗe maka ya kawo maka wannan fuskan kamar haka. Yau ku ɗan jira in zai ɗan buɗe. Yawwa gashi nan zai buɗe. Yawwa. Bayan ka zo ka shiga cikin application na Xender ka ya buɗe maka fuskan kamar haka. Sai ka zo wato ainihin yawwa mafi yawancin mu muna amfani da Xender ne wato ta ainihin a tura mana abu. To sau tari wani lokaci za ka kalla an tura maka abu ta Xender amma sai ka nema ka ce ka nema amma ba ka kalla wannan abun ba. Sakamakon wato ainihin akwai wata sirri wadda take cikin Xender wanda ba kowa ne ya san da wannan sirrin ba. To amma insha Allah da zarar ka kalla wannan bidiyon daga yanzu insha Allah ka daina cewa an tura maka abu a Xender ba ka lissa. Abu na farko da za ka zo kai a nan shine sai ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku. Misali ga su nan waɗannan madannan guda uku. Sai ka zo ka taɓa su. Bayan ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku zai kawo maka wannan zaɓin. Sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta setting. Nan kenan. Nan inda aka rubuta setting. Bayan ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta setting zai kawo maka wannan fuskan kamar haka. Sai ka jawo ƙasa a hankali. Yawwa sai ka jawo ƙasa a hankali. Wato bayan ka jawo ƙasa a hankali sai ka zo wannan zaɓin da aka rubuta show hidden file. Gashi nan wannan inda aka rubuta show hidden file. To mafi yawancin mutane za ka kalla suna cewa an tura musu abu ta Xender amma sun nema ba su gan shi ba. To ka kalla wannan show hidden file ɗin idan ka kula mafi yawanci an tura wa mutane abu sun ce ba su gan shi ba. Za ka zo ka kalle sa mafi yawanci za ka zo gan shi kamar a haka yake. Mafi yawanci a Xender yanda yake zuwa yana zuwa a haka ne. An yi hadin nashi kamar a rufe zan ce ko gashi za ka kalle sa kamar a haka. In ka kula kuma sauran kamar a buɗe suke. To wannan idan ka zo ka shiga setting ɗinka kamar yadda na nuna waɗannan sai ka zo ka taɓa wannan. Bayan ka taɓa ya buɗe maka kamar haka. To duk wani abu da aka tura maka a Xender da ka nema ba ka gan shi ba kamar application ko wani abu da kake da nema. Insha Allah da zarar ka zo ka buɗe wato ainihin wannan wato ainihin kamar stick zan ce da zarar ka buɗe shi za ka zo ka nema application ɗinka. Ba za ka sake cewa an tura maka wani application ba ka gan shi ba insha Allah da zarar ka yi wannan abun da wato ainihin na koyar. To duka nan na zo da ƙarshen wannan bidiyo da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu. Inda muke kuskure kuma ku gafarce mu.